Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana. Aikin yau an yamma. Wallahi kai ya aka iya. Wallahi an yamma sosai wallahi. Dan ma aikin ma yana ɗan gudu kaɗan. Ma fa gaske fa a ga yamma za a samu kuɗi ban Allah da. Za ka gani ne? Ka ji gayan nan fa. Kai, amma dai inda wannan yake bugagge ne wallahi. Kai ka ce Kawo baka gani aiki a gurin? Muna aiki ka zo kana karkarin bata muna aiki. Baka da hankali ne. Lallata. To menene wannan din? Aikin banza. Menene dalla wannan? Kai baka gani ne. Kai, amma wannan duk inda kake bugagge ne kai wallahi. Kai ka ce makaho ne kai? To wannan din kakumeti ne ko mene? Fiye wata ne fa. Yota. Ruwan leda. Kai baka san ruwan leda bane. Wallahi. To budurwa ne ko bazawara? Sakin wawa ne. Ni ba dan iska bane. Likita ya hana ni shan ruwa idan ba bazawara ba, dan budurwa tana da girman kai. Ba zan sha ba. Dama wannan ba dai irin ka muka buga ba. Kai ina kaga kudin sayan fiye wata ma. Kai wannan dishin kaza fa mu da muke wannan aikin ma mun fi shi tsafta. Wari yake yi wallahi. Ya muku wallahi wari yake. Mu ci gaba da aikin mu ya bata mana lokaci kawai gaba. Allah ya sa. Ko kunu irin ka. A garin banza ji ba ana buga ruwa don masu kuɗi kai irin ka za a sayan mu wannan ruwan.